a cikin sharhin da yawa Riyadus Salihin yake cewa akwai hikimar da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fara aiki yakan yi lokaci mai tsawo, in kuma ya bari ya kan ɗau lokaci mai tsawo baya yi. Yace saboda kada ya shiga haƙƙin jikinsa kuma ya samu cikakkiyar lafiya. Idan yanzu ka ɗauki azumi kana ta yi, kamar azumin da muke magana, Aisha ta ce manzo Allah yakan yi azumi mai tsawo kuma ya sha ruwa lokaci mai tsawo. In yanzu ya ɗau lokaci yana azumi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, zai taɓa gangan jikinsa. Dan adam yadda jikin shi yana buƙatan ci, yana buƙatan sha, yana buƙatan kaza. Ha qiyamul layl, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kullun qiyamul da kwani na yi, goma ya kwani na yi, jima ya kwani na yi, to za a waye gari jikin shi zai gajiya ya zama mai yiwa, abin ya ma kokarin sabbaba mai ciwo. Shi yasa manzala idan jikin ya dan sha fama na ibada, annabi kuma sai ba wa jikin dama kuma ya samu hutu, saboda manzala ya ce wa li rabbika alayka haqqan wa li jasadika alayka haqqan. Manzala ya ce ubangijinka na da haƙƙi a kanka, hakan nan gangan jikinka ma da haƙƙi a kanka, ka kwanta ka huta sannan kuma sai ka tashi kai sallah. Shi yasa Allah ya ce qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa ratil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ya ce ya kai bawan Allah nawa da kake fi ayyul muzammil, ya kai da kake lullube, qumil layla illa qalila, ka tashi kai sallar dare sai dan kadan ne zaka yi bacci. Allah ya ce a nisfahu, kai rabin dare kana bacci, rabi kana sallah. A win usminhu qalila, ko kuma a baccin ka ma yayi tsawo, ka rage lokacin sallan ya zama kadan. An gane? Da haka an fi so ka yi bacci isasshe. Mafi karanci bin Qayyim yake cewa ana so mutum ya dinga samun bacci mafi karanci baccin dare, mafi karanci awa 4 a dare. Kada ka yadda baccin ka yayin kasa da awa 4, ko ba a so baccin ka ya wuce awa 8. In ya wuce awa 8 gangan jikinka zai cutu, in kai kasa da awa 4 gangan jikinka zai cutu. Ana so ka rayu ne baina dalika qawama, ya zama kana yin bacci, kana tashi kuma kai ibada, ka tashi kai salloli, ka roki Allah bukatunka, ka wa 'ya'yanka addu'a, ka wa iyayenka addu'a.